a danna mana subscribing sai a danna mana alamar ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Mr. Nauyi TV. Go! Lamari yayi nauyi. Yau ma dai an samu wani mai gun mawakashin nan sallah. Kai ya gani. Har ba za ku shekara kuna yi. Allah kai. Kai. Wannan ba wai mai hankali bane a cikin tiya an kwashi kofi. Wallahi mahaukaci ne ba kai bane farko. Yayi mutane sun fi 20. Ba kai bane farko. Kai ba ga sallar ta yi ta kare bane. Ba da cin da kan cin da ana sallah. Kai ba mai lafiya na ba sallah ba. Au. Tun da ana jiran kamalan kaki kan mutane da ku. Ba ai na dauka kai na liman din ma.